ji baba. Rabilu Sharo kan zuwa ne ka rubuta wa budurwa ta leta. Leta? Hawa fasa kwanya, kuma dan na rubuta budurwar ka leta ba ka leka same can gida daki ba, kuma sai ka zo da wannan kalkarafu da suke nan ku duk wanda ya ganku wato ba dole gudu ba. Hawa da Oga, ka bannin kwance ma injin famfan jini a goshin sama na. Wannan yaron uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi kana za ka kwance mai famfan jini. Ban mai yadda kai lahira ba da yi mu ta ci.